basu zo da yaudara ba. Ummu Salamatu ce ta baba, ta ce ga wanda za mu zaba, domin basu saba yaudara ba, sannan basu zo biɗar kwabo ba. Ummu Salamatu nahiyar mu, a gidan Isiyaka Rabi'un mu, shugabar mu ta North West nufin mu, yau ita ce take kiran mu, ya kyautu mu zaɓo mai kula mu, shi ne zai kare haƙunan mu ma mun san su tun daɗewa, sun raya kudin mu har arewa, an gama zare kalar abawa, garin wani baya kai yanawa, dan an so mararrabewa, jirgi ya kusan ɗagawa, yin Allah babu mai hanawa, ai mobila gidan muke na, fata na ku gana wannan, to dama mai gidan yana na, Asuwaju, Asuwaju, ga kashin garkuwar matasa, zaki kai ka girmu wasa, a falon ɗaya sai mutum ya gasa, magana ta to ina ta dosa, to kayi da shanka yayi rasa, Ummu Salamatu North West sa, take ta kira ta ɓangaren sa, don ta yi shiri ba ta bari ba, tafiyar mu ba ta ƙi nasara ba, don gwarzo ba abun gudu ba, ƙasar mu tana biɗar irinsu, daga bakashin muna ƙasansu, adalci gunmu ba irinsu, to duk mun tare mun rike su, ko ina ma za mu ga su, Ummu Salama uwar muke na, inda kin kai ko ina muna na, fata na ne ki gane wannan, Mustapha Danko yake batun na, kuma asalin mu 'yan Kano na, Asuwaju da Kashin mu Tinubu da shi da Kashin mu kasa gaba, a cancanta rukon kasar nan ba a kai su ba. shugaba ce ta North West Ummu Salama, ta ce na kirayi karkara har da cikin gare, Mu Tinubu da shi da Kashin mu kasa gaba, a cancanta rukon kasar nan ba a kai su ba. shugaba ce ta North West Ummu Salama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Farko mu kirayi Rabbana, sarki na gwani, Taliku wanda ya yi kyauta ya yi magani, shi ne ya halitta zahiri kuma ya baɗi ne, shi ne ke da yanzu sannan ya yi tuntuni, sai ke ba ni tun ina sabon jinjiri. Mu Tinubu da shi da Kashin mu kasa gaba, A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. shugaba ce ta North West Ummu Salama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Rabu da ɗodabin salati garadi na, haske mazu kuma ɗagun amina, domin sa ta fara rabba Allah ya yi ko'ina, sa ahali sahabana su munadina, wanda ya so su shi yake ƙaunar bashari. Mu Tinubu da shi da Kashin mu kasa gaba, A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. shugaba ce ta North West Ummu Salama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Yau za na kira ga mu 'yan Najeriya, ga na kwarai ku zo mu kaucewa mujiya, ga Tinubu da shi da Kashin nan sun tsaya, alkhairin su ko ina ma ya zagaya, suke baɗi ne mu nuna musu zahiri. Mu Tinubu da shi da Kashin mu kasa gaba, A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. shugaba ce ta North West Ummu Salama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Yau na ja baki ina mai san fassara, makero ya bar ajewa a wajen gara, jirgi ba shi yin saman sai ya yunkura, mai tafiyar hawa
nan ba a kai su ba. Shugaba ce ta North West Ummu Sallama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Arewa da 'yan kudin suna ce sai ja gaba. Salama ta faɗi ta ce kar da mu rarraba. Dai har muna buƙatar mu ga ci gaba. Bola Tinubu ba ma so mu sake shi ba. In ya hau ya raya ƙauye da cikin gari. Tinubu da shi da kashin muka sa gawa. A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. Shugaba ce ta North West Ummu Sallama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Jama'ar North West kira daidai kuwa. Saman ɗan kwarai ya gani bar haihuwa. Ga Tinubu da shi da kashin nan ɗan uwa. Ummu Sallama ta ce har da ƙani da wa. Ƴar malam tana da halin almajiri. Tinubu da shi da kashin muka sa gawa. A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. Shugaba ce ta North West Ummu Sallama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. In Najeriya mu bar yin aiki da ka. Da zaɓe yana zuwa fara maharraka. Da Tinubu da shi da kashin kuma harraka. Wa kuma sun yace da kyau roma haɗin baka. Waye za ya ja da kaftin tsakiyar gari. Tinubu da shi da kashin muka sa gawa. A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. Shugaba ce ta North West Ummu Sallama, ta ce mu kirayi karkara har da cikin gari. Mu Tinubu da shi da kashin muka sa gaba. A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. Shugaba ce ta North West Ummu Sallama, ta ce na kirayi karkara har da cikin gari. Tinubu da shi da kashin muka sa gawa. A cancanta roƙon ƙasar nan ba a kai su ba. Shugaba